الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلوب الكاتب لما سبق الناس لعك بالحق الهادي الى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنصتوا رحمكم الله الراحمون ارحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض ارحمكم من في السماء. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين وأنا كلمة من قدامي سنة لك تشرسونا يا الله سنة لك تشرسونا يا مرضى الله صلى الله تعالى عليه وسلم قادي يا الله يا سلام كوكما يا سنة تشم وتمدي سنة مرضى الله لي yadda Allah tabaaraka ta'ala ya rantsa da sunan manzo Allah ya sunan Qur'an Hakim ya rantsa da littafin shi wal Qur'an Hakim ya rantsa da zamanin shi wal asar ina da sallan shi husan ya rantsa da rayuwa ta manzo Allah la aburka inna la fi sakaratin ja'aluna wato duk wani shikuni na annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam to babu wani shikuni wanda ya kai shi al'umma shi ta yi kowace al'umma littafin da aka ba shi ya kowace littafi addinin da aka ba shi ya kowace addini jama'a da aka ba shi ya kowace jama'a kai hatta iyaye da dangi da Allah ya zama maza Allah to nashi su huce da kowa wannan yasin kenan maza Allah na cewa yasin kalbul qur'ani ita yasin tuciya ce ta qur'ani wato ya jama ya sawi da sai mu shiga a cikin shi muje menene Allah ya tafiya ka fada a cikin gaba da yasin da kuma ji mai sawi ya karo kana sai mu zo wurin shi shehu mai fada a cikin muje eh to muje kuje an ga shi yasin kaga yasin din nan warada hadisi ya rangaro daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fi fadri surati yasin ma ahadisun kathiratun wa aish kuma ka dauko shi wa ahadisun kathiratun hadisai ba su yawa wara da sun rangaro fi fadri surati yasin a cikin falala na surati yasin min ha qawluhu sallallahu yana daga falala surati yasin a fada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yace ikra'u surati yasin ku karanta surati yasin ala mautaku bisa mataccin ku din mataccen ka ya rasu da an gama ka ga ya rasu madaka in akai shi kabari karanta mai yasin da yake ne kana kabarin da za a je akai shi ka je madawurin kabarin ka sauka a ciki ka karanta mai surati yasin a sauke ta a ciki kana sai ka zo shehida da ake na ƙasa a wurin to sai kai mashi wuri daidai inda kawada za ta taho ko da an wuce kawada to sai ka ƙara asa da yawa sai zan mai kan matashi da ba ka kalli matacce sai da aka sa a cikin za ka in ka kalle shi kamar ya ce ma ya gode ka ne matashi da zai ji daɗi nan wurin kan nashi kuma inda duk kake kallo a matsayin wuri ne inda zai yi zai sanya kan shi daga kallo sai ka ci wucin ƙasa kamar rabin ammula guda bakwai kowace ɗaya sai ka ta mata inna anzalnahu fi lailatul qadr har zuwa ƙarshe bi iznillahi ta'ala wannan wurin zai zauna da haske ila yawmul qiyamah wannan yasin kuma da aka yi ita kuma za ta hana mutum zama da zunubin shi a cikin kabari zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an binne wani bawan Allah bayan an binne shi ana cikin binne shi ana tura ƙasa sai da yar bakin kariya to abin ai fa jama'a din ba kai ba wuri kawai ni na ci babba ki ba kowa sai ya ci masu karhin zuciya da kai imani sai wurin manzo Allah ya rasulullahi kaga wani muna bin ne shi ya ga bakin kariya ku magala ya mulmushi yace inda bukari ulul yasin mai yawan karatun yasin ne kowane dare wannan abin da ya faru duk mai karatun yasin za a tattara zurfan dashi za a bayar su bakin kare sai ya ita ya bashi kuɗi sai kwanta salim alilahi wa rijiya wace da Allah a waje abin da kenan shi in a ji abu ai aiki shi in mun ko ba ko wani ne ban ko wanda duk ya san wannan abu mun mutu da Allah ya mamu eh ai ba ta da gaske ina ba da aiki kai mu zama kamar sallin lebe ya mun alfara ko eh sai ana tun da abuwa aiki shi Allah ji kan madaga in sharfa ba amin duk inda nashi yake idan aka da daga janaza ba a tashi ta mai hidau ya ce ai ko dan sanda ya kama dan uwanka ka ce a bari sai kwana uku ka bai idan aka wala da shi
sai da ka kushi ayati an tirkita mashi sai ta jiki ba ba to bare wurin mala'iku cikin rami ba kowa ai da an dawo ake yi mu kuma al'adam Allah ji kan taka mu iyayen mu da alheri biye mu yau ko wanda ya rasu kahin ba mu dauke shi mu kai shi kabari sai mun mai abinda hayya Allah duk su bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada fa'idoji guda biyu itaqatu sughra da itaqatu kubra yanci daga wuta arami akwai yanci daga wuta babba yanci daga wuta arami shine idan mamacinka ya rasu kai ka kai shi kabari ime hayya Allah duk su bai mai litaihu al-fawz wan najat fi wujub al-hijrat ila Allah la ma'mar sayyidu tijani ya kawo shi a cikin za a gaishe har ya kawo kissa wani bawon Allah yace abugon su suna tare da wani yaro matashi mutane na yawan cewa wannan yaron yana da magayyi ba yana da makashi ba yace shi da bai kan ba amma bari yayi Allah ya nuna mashi inda raba Allah ya nuna mashi yace ran nan kakan mahaifin shi tarso sun je wurin taro ana mata tajhizi da abin nan sai ga yaron ya bin kici ya fade shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mahaifiyata an kama da za a kai ta wuta jama'a ku taimaka mani ku taimaka jama'a ku taimaka mani mahaifiyata an kama za a kai ta wuta wannan abin da ake yi kawai shi wannan bawan Allah nan ya ba manzo Allah ya ce wannan ita fata sura din mutum na iya yin hayyala 70 ya aje maka shi Allah na aje wannan hayyala 70 idan na rasu Allah ka ji kaina da ita ana yi kamar da bari bari kiya son su aje cin kurtu kwarai ko bari bari ba eh kwarai ka in baka sani ba je ka wurin ko ya ko wala ba ai in aka ce ba wala daga baran taki kuma da ba ta wuce naira 2000 garo sai ka je ka sauta 2000 ko 2000 ta sha ya su wallahi ta jika an jika ta da ya su saboda kana ji kana gani hula irin garin ku ce amma da ka karta sai ka ce wannan hula ta yi kyau to suna yi tsada mun su wanda ba Allah sai ya ce ya Allah ka san na karanta haylala da 70 da manzon ka ya faɗa sallallahu alaihi wasallam na aje ta wa kaina in na rasu Allah ka ji kaina da ita ya Allah tunda ina da kingin rayuwa na fara yin wato wannan na bada ta fansa ga mahaifiyar yaran nan wallahi yaran nan kawai sai jin su cewa billahi billahi gaba ya ta an jawo ta ce akai ta alta da kuma yace to da garan nan ya gane wannan yaran yana da mugayya ba tun yana da kashi fatu dan shi ita Allah ya ba ya duka nuna ba gaiba nuna ba ya duka yi ba kashafi ba tare ilimi bane ba ba tare limanci bane ba ba tare zuhudu bane ba sai ya ce ta Allah sai ya ce ta Allah in Allah ya gida ba sai ya faka a wanda na da ko da na sani fasiki ne fajiri ne to makaryaci ne na karshe amma da ya farda bacci kwana ɗaya sai wurin shi sai ce wallahi rasulullah na ga manzo Allah na ga shi yayi kaza mun yi kaza da shi mun yi kaza da shi yace to baiwa Allah ne ce shi ba ruwan shi ba ibada bace za ta kawo ba wannan yana daga cikin kwaran surati yasin maza Allah ya ce karanta surati yasin bar sa ga dangin kudin sun mutu wa minha yana daga faralan surati yasin amin mai yitin ya ce ba wani matacce da aka karanta mashi ya karau alai surati yasin ya karau alai yasin haba ya karau kace na'am ya karau alai yasin matacce ya mutu kuma ya zai karatu ai ya karau zai karatu ya karau za a karanta mashi ne bala ulul majhul ne ko dawa ai idan mutum ya yi irabi sai ya aiki da shi ko eh babu wani matacce ya karau alai surati yasin za a karanta mai surai yasin illa hawana Allahu alaihi sai Allah ya sauke mashi na'am wa minha idan ya sauke ne wa ala kabari na'am wa minha sai daga farallan yasin man kara yasin wa Allah ce wanda ya karanta yasin filailati filailati a cikin dare ibtiga wajhi Allah dan dan zatin Allah ba dan wani asiri ko wani abu ko bukata ba gafara Allahu lahu Allah zai gafara gare shi tilkal layl a cikin wannan dare wa minha yana daga farallan surati yasin inna li kulli shay'in qalban manzo Allah ya ce komai na da zuciya qalbul qur'an ka da zuciyar nan ta qur'ani yasin surati yasin wa man kara yasin wanda dai ya karanta yasin taballahu lahu Allah zai rubuta gare shi qira'atul qur'ani karala da karatun alqur'ani ashara marrati su goma kai su ka qur'ani su goma in ka karanta yasin cikin dare haka zai baka wa mina da daga faralan surati yasin na fil qur'ani la suratun wallahi cikin qur'ani akwai wata sura tashfa'u li shilqariha kana yin ceto ba ga mai karanta ta wata gafaro li mustami'a kana neman gafara ga wanda duke karanta ta li mustami'a wanda ke ji bayan ana karanta da zaune yake ba ai mai gafara ala ala na'am
وهي سورة ياسين إذا جاءت سورة ياسين نعم تدعى بالتوريد أنا كده سورة ياسين أتيوا ترى المؤمنات أنا أتيوا المؤمنات ميجم ممتند على هري كلا يا رسول الله أنا أتيوا مظلا صلى الله عليه وسلم وما المؤمنات ميجم ميجم وا قال ثم مظلا صلى الله عليه وسلم ميجم أم صاحبها تنا قمي بكرت تاكا خير الدنيا على خير الدنيا دنا لاهرة وتدفعوا عنه ثم تنا إجي بكرت تاكا أهوال الآخر أهل القرن قورا مكتند كيدا كويدا رانا على القيامة نانا مكتاي أورود أورود يا جمعي كانوا نجي إجينا جي باليبا باليبا نانا مكتاي إجمعي نت أورود نانا مكتاي Barbacate. If I had a guy, she should call out Kilma Santua. It's for all the ever said, Chief Barbacate. Awan, how so that? Awan Barbacate, yeah. Then I hit you, Michelle, in the Alacatinas. What you do, I land, Kumara, Kerakuma, Adafi, Adachi, Ami, Iti, Wati, Walaka, the Adachi, Alacalachi, Ilaras, Adachi, Amanda, Salama, and he was a lama. كيف ذلك يا ذات كذا جتا اجم ايتا كما تيمي على كلاشي قال لما قال الله صلى الله عليه وسلم تدفعوا عن صاحبها كنا اجيوا ذا مي كرنتا كا كل سوء دوكا وانا ممونا ابو وتقضى له كل حاجة قال كنا بيا مي دوكا بكاتا شيني كاجي تدفعوا عنه جميع الابن ابن سوء قال تقلا له جميع الحاجات ذات بيا مي دوكا بكاتا ديكي نما اندي انا كرنتا سوء amma ga karatu da zo gaba wa minha da daga fara da surati yasin man kara yasin ko da ya karanta yasin ina yusbihu ya yanda yawa ya gari ada da bashi na'am ugudiya na ada bai ta'addaba ba ugudiya da ulul majhuli ugudiya me na ugudiya yusrun yawmahu ugudiya yusra yawmi raba shi za'i na'am yusran kai bai raba shi bai yusra yawmi إذا أباد لا أباشي على سوق إنجيني شيء وما أنا وانا إنجيني ناشي ما زوا على با أنا ذي سوق إني على أمره أتايم سي أدي مريче ومن كرا وانا ديا كرنت ياسين في صدر ليلة أشيل أكتر نعم وديا يسر ليلة لا أباشي سوق إنجدا ناشي حتى يسبح هيا وايغري ومنها لذلك فلل سورة ياسين عن أبي جعفر من أبو جعفر المنصوري من وجد في قلبه كسوة ونبي يزامك يكسا سوتي يشيغي رشنا يوباتي فليكتب سورة ياسين يكرا يرمو تسورة ياسين في جامن تكيو وندارو وندارو دلو قارو دلو ندارو قارو ببا أبا قارو وند أكا يدكاليه شيني دارو كو وند أكا يدأذرفا sura da daru kafa kwano din da ana waka jarire ana yi eh babban kwano din ai ina in ko kuma ai ƙarya bi za'farani bai rubuta ta rarran za'faran summa yashrabahu kana ya wanke shi sai ya sha wa minha na daga faralan surati yasin kara surati wanda dai ya karanta surai yasin lailatul juma'a cikin daren juma'a asbaha magfura sai waye gari an mai gafara irin wannan dare da muke ciki kenan an yi mafaka eh a karanta ta barra daya ayi azu Allah ya kuma zan ku kullum ba mu sauki ta yanzu eh wanda dai ana ci wanda wurin tu daidai da an karanta yasin ya karanta yasin din kenan domin wa minha wa idza qara alquran fa sami'u lahu wa ansitu la lakum turhamuna eh in ana karanta qur'ani ku sun shuru ku saurara to in kai shuru ka saurare ko za a zabar cewa kamar kana karatu ne yar za a ba mai karatu lada haka za a baka lada ba tare da an rage ba dan wanda zai bada mai iko ne sai ba da da bane ba in ya tashi bare ci ai dai dai ne ya bada kuraba a kowa za a bar shi tashi eh ba ai wa mina na daga farin surati yasin man dakhala al maqbara wanda ya shiga makabarta bakara surata yasin sai karanta surai yasin na mukhaffaf ko fifa al azab wa ahliha za a sauƙaƙe azaba ga halin nata ya kamata lira ba kai na ga ya har canza ya har canza yana aiki eh hukumar azabu za a sauke mai azaba haka ko a futa wannan makabarcin za a sauke masa azaba na'am zalika al yawm na wannan yinin da aka karanta surar yasin din na'am wa kana lahu bi adadi man fiha hasanati kuma za a bashi hasana ma adadin mata cinike kwance a cikin wannan makabarcin wa minha na daga falalan surar yasin an yahya bin abi kafirin daga yahya dan abu kafirin
balagani anna man kara surata yasin labari ya ga mana cewa wanda duk ya karanta surar yasin lailan cikin dare lam yadhal fi farahin ba zai kushe cikin farin ciki yake ba atayas haye waye gari wa man kara aha wanda duk mai karanta ta ina yasin yayin da ya yi sahiya lam yadhal fi farahin ba zai kushe cikin farin ciki yake ba atayam haye marece wa kada haddathani bi hadha ni man jarrabaha man jarrabaha wanda ya jaraba wannan yaga tayi aiki shine ya karayi ga wani irin wannan labarin eh man jarrabaha bi hada haddathani bi hada eh wanda ya jaraba wannan magana shine ya ga mana wannan labarin shi kuma ji yayi sai ya jaraba shi shi ma sai ya ga mana din jaraba eh wa kada haddathani hada jarrabaha eh wanda ya jaraba wannan shine haddathani ya bani labari eh shine ya bani labari wa minha na daga farar surati yasin inna li kulli shay'in qalban ko mira da zuciya qalbul qur'ani kaga zuciya da alqur'ani yasin idan ce surar yasin man qara'aha wanda duk ya karanta ta biha wajhal yana nihin zatin Allah da ita ghafarallahu lahu Allah zai gafara gare shi wa da min al-ajr Allah zai bashi kudiya na'am wa kudiya za a bashi min al-ajr na daga lada kannama kai ka ce shi karal qur'an ya karanta qur'ani dukkan shi asharan marra so goma memetawa ai ce ba da mamaki wannan na'am na'am ayyuma muslimin ko da mutum muslimi ne ara inda hu qur'a inda hu ka karanta surar yasin inda hu a gurin shi yana nan zaune izanu zila ilana balabihi malakul maut ya yadda malaika mutuwa zai soko gare shi lokacin da dauke ran shi sai wani zan da ya karanta mai surar yasin surata yasin surata yasin din na karanta mai ita na'am nazala bi kulli harfin nazala bi kulli harfin minha ashara amalakin kaji asharu amalakin asharu amalakin malaika goma na shar nazala zai sauka bi kulli harfi da duka harfi daya eh duk harfi daya ne yasin to za ta sauka da malaika goma akan wurin shi yaqumuna baina yadihi za su tsaya gaba gare shi sufufan yi sahu sahu yusalluna alaihi suna ta neman gafara gare shi wa yastaghfiruna lahu suna neman gafara gare shi wa yashhaduna guslahu za su guslahu za su halarci inda za a wanke shi ma suna nan wa yatabiuna janaza za su daka janaza tashi ma wa yusalluna alaihi za su tsaya da shi za a yi sallah wa yashhaduna dafnahu za su halarci ma inda za a kunne shi wa ayyuma muslimin kai kuma dai wani muslimi ne qara surata yasin ya karanta surar yasin wa huwa bi sakaratil maut yana cikin ba gagen mutuwa shi da kai shi ne karanta da su a karanta mishi yanzu kawai shi da kai shi ne qara ya karanta lam yaqbil malakul maut ruh malaika mutuwa ba zai sami iko ba ruh nam lam yaqbil malakul maut ruhahu malaika mutuwa ba zai dauke ran shi ba nam hatta nam hatta ya ji a hore bawani hafirin wani ya zo mashi hafirin wani ya zo mashi an ce wani ya zo kai ka san malaiku guda biyu ne da dama da haku ko da malaika ruwanu da kuma malaika maluk da an ce ma ruwan ya malaika sai da aka duba eh wa ana ne zai zo ya kashi aljanna kada sai malaikan ya sami ku karbar da shi bishubatin min aljannati da wata ince wani abun shubi daga aljanna baya shiraba ha wannan abubuwan abu ne na sha shi ne shi kudin shi shi ubu yana zuwa da yawa yana zuwa shi kubu a madayin kabila yana zuwa shi kubu a madayin ice shi ubu a madayin abun sha to duka zai zo mai da wani abun sha daga aljanna wa huwa ala tirashihi kuma yana nan kwace masa gadan shi ba ga ya motsa ba baya kabila ruhahu kana bayan ya sha sai malaika ya karbi ran nasa kuwa rayyanu yana goshi goshi da ruwa wayam kufa fi kabrihi wayam kufa fi kabrihi sai zauna a kabarin nashi kuwa rayyanu yana goshi goshi da ruwa wala ya taju ila haulin min hiyadil anbiya bai bukatuwa zuwa ga wani tauki na wani annabi dan ya sha domin a ka'ida duk mutumin da aka dauke ran shi magagin mutuwa zai sami dacin mutuwa da kishuwa ila yawm al-qiyamah sai al-qiyama ta yi wanda Allah ya ba dama zai je wurin tauki ba Allah ya sha to in ya sha daga nabi karin shi ba kuma abada to shi ka saboda wannan abin da aka yi mashi to zai sha abin shan da wurin mutuwa bai ji kishiruwa zama kamari ma bai ji kishiruwa da a tara shi ranar al-qiyama ma bai ji kishiruwa rayya da yake koshe yake koshe da ruwa Allah ta'ala ya mashi hatta yadkhul al-jannah Allah ya sanya shi ga al-janna huwa rayyan yana koshe koshi na ruwa wa minha yana daga falalar surati yasin Allah ya saka alheri Allah ya biya ka Allah ya tuka magabata